So da ka zo ka wurin verification ka danna start now. In kana da wannan voters card ko kuma NIN, in kana da passport ma ka saka ko driver's license. So gashi nan dai ni tun da ma wannan da voters card ma zan yi. Sai ka zaɓi nan ka sa Najeriya. Sai ka sa first name ka sa last name a nan gurin. So nan kuma ka sa wannan date of birth na jikin yanda yake a jikin national ID, a jikin voters card ɗin ko national ID card ɗin. Nan ka saka address ɗin da yake jikin national ID card ɗin. Nan haka, nan ma haka. Nan ka sa gari kai, nan ka sa address, nan ka sa layin ku. Expiring date ɗin nan, expiring date ka saka 2028 kawai. Kamar haka dai haka. Ka je an ja haka ma ka zo zuwa 2028 haka is okay. Sai ka zo ka nan gurin card number. Ka saka inda voters card ne, lambobin da suke jikin voters card ɗinka daga gefe da gansu a tsaye. Za suna fara da A. To wanda ya ɗin su za ka saka. In kuma NIN number ce ita za ka sa. So kana gama cike details haka za ka zo nan ka ɗauki katin front clearly. Ka ɗauke shi back clearly. Sai ka nutsu ka saita. Shine kuke samun matsala. So kana zuwa nan sai ka hoto mai kyau straight. Ka tsaye da kanka normal ka ɗauki hoto fresh. Kun gane? Bara in ɗauka. So gashi nan na gama tura hoto, na yi komai sai ku jira nan da awa 1 zuwa 2 zai verify. Bai da wani wahalar verify, kawai ka danna confirm. So kun ga ya saka under review, to sai ku jira shi. Shikenan ba wani wahala. Sai kawai ku jira muku verify. Iya sa muku verify shikenan.